shi Tinubu wanda ke kai yanzu gazawarsa wato ta fito fili, rauninsa ya fito fili, abubuwansa da yake yi a wannan ƙasa marasa daɗi, musamman abin da shafi tsaro. Ina kira ga su NDC da sauran jam'iyyun adawa su tsayar da mutane masu nagarta, domin idan ba su yi ba kamar yadda muka fito muka goyi bayan wannan tiket, haka kuma za mu fito mu opposing din na NDC idan su fito da mutanen da ba su kenan. Jama'a barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da barista Abba Hikima Fagge, wanda ɗazu-ɗazun nan ya bayyana matsayarsa cewa a zaben 2027 zai goyi bayan Peter Obi, wanda jam'iyyar NDC ta tsayar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, da Rabi'u Musa Kwankwaso da ake sa ran zai mataimaki. Barista barka da wannan lokaci. Malam Zadin barkan ku da aiki. Kai tsaye abinda wani zai ce shine an san ka da takatsantsan wurin bayyana ra'ayi na siyasa, gashi kuma ka fito gaba gadi ka ce Peter Obi za ka yi da Kwankwaso. Menene dalili? To dalilan suna da yawa gaskiya, kuma ko a inda na bayyana cewa ga matsayata na faɗi cewa zan fito da bayanan a hankali. To amma dan kada ya zama ba a faɗi dalili ba, zan bayyana maka kaɗan daga cikin wannan abubuwa dalilai na da kuma, amma kafin nan ma ina son faɗi cewa kusan tun kafin yanzu ba wani abu da yake zuwa ya zama bani da matsaya gaskiya. Ina da opinion kusan a kowane al'amari, kawai sai dai wani abin mutum ya bashi a ransa don maslahar al'umma. To amma yanayin da muka samu kanmu yanzu a cikin wannan ƙasa ya kai ya kawo cewa ba na buƙatar in gaya kowane ɗan Najeriya dalilin kada ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu shugaban Najeriya da ke kan yanzu, domin ya ɓata komai da komai, ya fito da abubuwa na ƙabilanci da ɓangaranci da incompetence, ya bar mutane suna yin abin da suka ga dama, ana wa dokokin Najeriya karan tsaye, ya bar ministocin shi suna wata siyasa. Kotunan mu ba su taɓa lalacewa irin wannan yanayi ba, majalisu musamman majalisar tarayya da senate duka sun zama abin da suka zama, wato kowa ya zaɗa rashin shata, an yi conscripting kowa. Ina tabbatar maka hatta mutanen da kake ganin sata shi daga jam'iyyarsu suna komawa jam'iyyar APC, gwamnoni da ake da tsoron guda 35 yanzu kowa ya koma APC a wannan yanayin. Kada ka ɗauka cewa wani abu ne na ƙwarewa ko iyawa ko wani abu. Siyasar ce da atmosphere din aka lalata ta kuma cewa irin abin da batu da ke cewa if you can't win them join them, idan ba za ka iya yaki da su ba ka zama tare da su, to shi ne abin da ya sa jama'a suke shiga sun girma na abubuwa. To mu kuma dan mu ne mutane na ƙarshe za mu tsaya a cikin wani bangare da muka zamci cewa shi ne na gaskiya, za mu tsaya a da. To abin da ya sa na ɗauki ɗaya daga cikin dalilai kenan na yakar ita wannan gwamnatin, ko da kuwa wanda za a kawo shi ma akwai nashi na kasim, dama ba ma tunanin akwai. Amma abin tambaya barista shine ai kamar akwai bangaren ADC inda ake da jigajigan adawa su Atiku Abubakar, Rotimi Amechi da Mohammed Hayatuddin da suka sai form. Me ya hana ka je ka goya musu baya ADC sai kuma ka ɗauki NDC? To shi ne nake so in ga maka dalilin yanzu. Abin da ne shi ne dama din talauke jam'iyyar nan ka iya cewa ba za su wuce wannan guda uku ba na sahun gaba-gaba. To wani lokaci ko da akwai mutane masu nagarta, akwai kuma bukatar ka zaɓi mutumin da zai iya ci, wanda yake da kamar zuwa shi akan aika ake cewa. So kuma ba wai ta nake wannan mutane da ɗauka wai da Obi da Kwankwaso wasu mutane ne wanda shikenan su ba su da wata lam'a ba kuma cewa nake yi a sauran mutane kamar na sauran bangaren su ma haka, wato mutane ne wanda gabaki ɗaya su ma ba su da wani alheri ba, amma kowane mutum akwai lissafinsa da zai yi. Abin da nake cewa shine ko da mutumin da zaka zaɓa yana da wata lam'a, to gara ka zaɓe shi domin lam'ar tashi bai riga ya shigo ya gwada maka ita ba, musamman za kuma kai kyakkyawan zato domin shi Tinubu wanda ke kai yanzu gazawarsa wato ta fito fili, rauninsa ya fito fili, abubuwansa da yake yi a wannan ƙasa marasa daɗi, musamman abin da shafi tsaro da ya bari. Amma barista misali kamar shi Tinubu za a iya cewa tunda dai ka fito ka ba da gudunmawa ne a kawar da shi, amma su ADC fa su Goodluck Jonathan da shi ma ya nemi ya tsaya takara, duk ga sanan haka me yasa ka zaɓi? Shi ne abin da nake gaya maka. Goodluck Jonathan akwai wani abu mai dan tarasi a kansa, duk da idan ka duba cewa fourth alteration na wato tsarin mulkin Najeriya wanda aka yi shi a 2017 ya fito fili ya faɗi cewa idan ka zaɓi mutum ya cike gurbin wani ya zama shugaba ba za ka iya zaɓarsa sama da sau ɗaya ba. To amma wani abu ne wanda yake kotu zai iya yi idan ka goyi bayansa daga ƙarshe kotunan na abu da suka zama, wato za a samu wani abu wanda zai iya zuwa ko da ya yi nasara ya zama cewa ba nasara a cikinta, domin har yanzu na abin da ake testing ɗinsa a kotu ba a riga an gama ba. Ni kuma ina son mu saka kwaya-kwayen mu a gurin da babu hatsari da yawa a ciki. Idan ka koma ADC kamar da ka tambaye ni,
hatsarin ADC na fito tun kafin yanzu na bada kariya da zan iya badawa da bayan da zan iya yi, amma lokacin da aka yi wancan hukunci wanda har yanzu suna ƙasa yana dabu, na fito na gaya jama'a ba na son mu shiga cikin ADC mu zaɓi mutanen da suke cikin ADC daga ƙarshe a je kotu a cikin sauki a ce nan abin da ya fi wa 'yan Najeriya wato sauki da kuma abin da zai a cikin kwanciyar hankali shine mu zaɓi mutanen da suke fito masu ƙarfi wanda kuma babu wani taratsi a zahiri abin ke iya gani a cikin abin da za a iya gudanarwa ko na shari'a ko na irin wannan. So in ka ɗauka maganar ADC, shari'a na ɗaya daga cikin gaba-gaban abin da ya sa nake hasashen cewa ba wani abu zai iya faruwa mara daɗi. Ba kuma ta nake lalle haka bane ba, amma dai gara ka zaba abin da yake baka da tararrabi a kansa. A dama an ce ka ba abin da kake kwanto zuwa ga wanda baka kwanto. So ita dai wannan jam'iyya ba kuma NDC ne nake, ni ba dan NDC bane, ba zan ga jama'a da Allah. Ni kawai mutane nake zaba, kuma zan fito da dalilai masu yawan gaske a nan gaba ɗaya bayan ɗaya, dan wannan kaman generic points nake baka, kaman umbrella points ne. To shine to, amma su idan ka dauki Obi din da Kwankwaso, kamar yadda gaya maka ba ta nake ba su da nasu lambobin ba, kowane mutum bai cika ba dama abin tambaya a shine misali barista, idan ka kwatanta su wannan san watakila za idan ka kwatanta su da sauran mutanen da ake da su, za ka ga cewa mutane wanda sun gwada abubuwa wato na san talaka, sun gwada abubuwa na wato kokarin musamman shi Peter kuma za ka ga abubuwan da ya yi. Idan ka ɗauko shi za ka ga of course tsantseninsa ka gane, za ga mutum ne wanda baya yin wannan flamboyant rayuwar da 'yan siyasa suke yi. Muna da shaidu na abubuwan da ya kafin yanzu wanda an ba shi har abubuwa na kyauta ma wanda ya karɓa ba laifi bane ba, amma ya rejectin ya ce ba zai karɓa ba, da irin rayuwar da ya saba yi. Amma barista, abin da nake son in tambaya din dai misali shine, tunda ka nuna kana goyon bayan Peter Obi ya zama shugaban Najeriya da Rabi'u Musa Kwankwaso a watakila matsayin mataimaki, abinda wasu za su ce shine za su yi mamakin a matsayinka na wanda kake nuna son arewa, ka kuma zo mutumin da ake zarginsa a lokacin yana gwamna ya kori 'yan arewa, cin mutuncin 'yan arewa, duk da Rabi'u Musa Kwankwaso yana ta cewa wannan ba shi bane ba, yana kore wannan zargin, amma dai har yanzu za ka ga a comment section mutane suna cewa Peter Obi yana cin mutuncin arewa. To ai ba abin da jama'a suke faɗa muke bi ba, mu facts muke bi, abin da ya faru a ƙasa muke bi mu tabbatar da shi da hujja, ka gani. Kuma bari an gaya maka wani abu, ba wani mutum da baya kabilanci. Har nake maka wannan maganar yanzu, idan abu ya zo na arewa zan ji na zama na karkata akan wannan abin fiye da na kudu, wannan magana ce ta gaskiya. Amma idan abu ya zo na ƙasa, magana ke ta ƙasa kuma ba na tunanin ko kada ki bani wannan kalmar ba, amma dai komai a cikin kan shi Peter Obi ba zai zo ya hau kai ya ce zai mana wani abu na kabilanci irin wannan a tashi mutane daga nan su kuma nan kuna irin wannan ba. Ko ba an gaya maka wani abu, babban abin da yake raba kan ƙasa wato shine ka ɗauki wasu mutane wanda a ƙa'idar Najeriya kowa da yake da kowa, ka keɓance suka ce mun ka ce ban da wa'annan, kamar su inyamurai misali da ake cewa inyamurai Najeriya ne, kuma idan ka ce wasu mutane ne wanda ba za ka zaɓe su da kawai su inyamurai ne, wasu da suna cikin wato kudu maso gabas, ka ce za ka zaɓe su ba, to wannan ya fi komai raba kai. Amma inclusion ai shine, ai adalci fa shi yake, wato inda za su samu da Najeriya da adalci, ina tabbatar maka kowace irin kabila mutum yake wallahi zama da mutane lafiya, amma rashin adalci ne yake kawo duk wannan divisions din, wani rikicin addini da ake yi, wani rikicin kabilanci da ake yi, wani rikicin yare da abubuwa marasa sa da fitowa kala-kala, har wannan banditry din nan da rashin adalci ne shugabanni yake kawo. To a ƙarshe Abba Hikima Fagge, adalci yawa a samun cewa duk wannan abubuwan zaka neme suka rasa. So muna mutanen kyakkyawan zato, ba ce muke maka ko bane ko ta haka da sauransu, amma dai muna ganin idan ka dauko su kada su da duka wannan mutanen, wato sun fi dama kuma akwai alkhairansu da dama da zamu iya lissafawa, kuma abubuwan da ake faɗa a against wannan mutanen wato abubuwa ne wanda idan ka kamanta su da na sauran wanda suke ɗaya bangaren zaka samu cewa wato sau dubu gara wa'annan mutanen. Kuma abu na gaba su ne mutanen ba kudi suke ba kowa ba, duk wanda ka kai yadda zai bi su magana ya ce kawai ta gamsuwa da aƙida da son ci gaban ƙasa. So duk wanda ka rashin wannan layin magana ce kawai ta gwagwarmaya da gwarin samar da jama'a adalci da sauransu. To tambayar da na so ne maka ta ƙarshe a takaice kuma ita ce, a baya an san kayi tafiyar matasa kuma da kai da su Bula Mabukarti, su Sharfaddin, kun bi kun tsayar da tafiyar matasa har ma ake kokarin kafa mata jam'iyya. Wannan ra'ayinku ne gaba ɗaya ko ra'ayinka ne a ƙashin kanka?
gaskiya tun kusan wata 7 da ya wuce zaka ga na dina shiga wasu abubuwa na tafiyar matasa haka a fili ba sai nake ba tare da su ba, mutane na ne, abokai na ne ma tare da su, amma wato idan aka zo ana magana da ta kasa da nemo kai mafita, to idan ba za ka iya ba ka san ba za ka iya ba, wato ɗaya daga cikin abubuwan masu wahala shine mutum ya ga kansa gaskiya. Tafiyar matasa har yanzu muna tare da wato yan tafiyar da sauransu, amma irin kaga ba mu samu jam'iyya ba misali, kuma wato abubuwa ne suke a fili cewa wannan yaki ne babba sosai wanda shirin da muka yi bai kai mi macin wa'annan azzaluman da muke da su ba. To abin da ya fi kowa a fahimta ta, abin da ya fi mun sauki shine in mara ma established mutane baya da duk abin da zan iya domin Allah ya kai mu ga gaci, bayan kuma muna cikin wancan yaki da muke yin Allah ya. A saboda haka wannan matsayar ta bin Peter Obi da Kwankwaso taka ce ta kashin kai ba ta tafiyar matasa ba. Wannan matsaya ta ce ta kashin kai. Barista Abba Hikima Fagge, wanda ya ce yana goyon bayan Peter Obi da Kwankwaso amma shi ba dan NDC bane, muna godiya.